kamar so da bun al'ajabi so milo ni tankar wahainiya ashi so na sama tikar wuya daga karshe ai ta kukan zuciya ashi so na sa ai zulumi ga misali kaina ya faru da ranjiya ashi so na sa faduwar gaba mai yin so ya sani ba dinkiya ashi so na sa wuta fargaba kar a zo a kasa kadari daya ashi so na sa ita gumi in tunani ya wanzu a zuciya ashi so na sanya ido zuba na sa kuka da idaniya ashe so na sa zafi na re daga an taba ka ka dinga yawan siya ashe so na sa italtali din ni ka kyauta ga masoyiya ni dai ba so ya koyan hankali wace yona so ta kunan zuciya na bar kowa domin ta duniya na dusan ta na saka shi a zuciya karshe ta ce so ba ta yi da ni soye mani ciwo na so san ba shi da magani in ya kama ka abinda akwai wuya ni dai ba so ya koyan darasi mai tsawaita so ka kiyaye kajiya ni na san mai so bai nutsuwa idan an taran shafo fatiya ashe so na sa zazzabi zazzabi na so na kasar zuciya ashe so na sa mukuwa mai yin so kwaɗa shi da tsirrakiya so ya kan juye zamar so ya kan sanya idanu su hau zuba ga ina ma so da ban san shi ba da na san haka da ban yi shi ba amma fa so na sanya zuciya sanadi na so wasu sun yi farin ciki ba so na sa tsananin rabo sanadi na so wasu sun yi arziki sanadi na so wasu sun yi arziki